Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuhu. Yan uwa barkamu da arzikin sa kasancewa da ku a cikin wannan sabon bidiyo. Idan har ya kasance baka danna mana alamar subscribe ba, ka danna mana alamar subscribe, kana ka danna mana alamar ƙararrawa sannan ka zaɓi all. Mun gode. Hakan ne zai baka daman samun sababbin shirye-shiryen mu da zarar mun daura. Yan uwa kamar yadda muka saba kawo muku sababbin shirye-shirye akan yadda za ku samu kuɗi. Yau ma to ga wani sabon shiri na yadda za ku samu kuɗi an kawo muku cikin wannan platform ɗin ba tare da kun sha wani wahala ba. In Allah da ina ga za a samu alheri a cikin wannan platform ɗin. Ni link ɗina na WhatsApp zan je in taɓa shi, kai naka link ɗin zan bar maka shi a description na wannan bidiyo. To yanzu gashi nan dai na je na taɓo link ɗina ya kawo ni cikin abun kamar haka. To gashi kamar yadda kuke kallo cikin abun kamar haka. Nan za ka sa namban waya na kuma za ka kwafi waɗannan nambobi a wannan guri da kake gani kamar haka. Nan kuma za ka sa passport ɗinka, in ka gama ka taɓa sign up. In ka zo sa namban wayan dai ina gaya maka cewa kar ka manta da cire zeron fari, don in baka cire zeron fari ba abun da zai yi ba. To gashi dai yanzu kamar yadda ke kallo muna sa namu. Gashi nan yanzu muna kwafan waɗannan nambobi kamar haka a wannan gurin. To gashi nan kamar yadda kuke kallo a nan. Na gama sa komai yanzu zan je in taɓa sign up kamar yadda kuke gani. Gashi nan na taɓa sign up ya shigo da ni cikin platform ɗin kamar haka, ga dai cikin shi kamar yadda kuke kallo. Ga nan an bamu welcome bonus 520 a cikin sa kamar haka. To sai ka zo ka taɓa wannan gun da ka gani a rubuta me kamar ɗan kan mutum ɗin nan. To gashi nan kamar yadda kuke gani za mu nuna muku abubuwan nan. Gashi nan dai yadda cikin abun yake. Nan za ka downloading application, nan za ka ɗauko link ɗinka, nan yadda za a yi gurin withdraw. Gasu nan dai da sauransu kamar yadda kuke kallo. To insha Allah zan zo mu nuna muku amfanin su da daɗe kamar yadda kuke kallo a halin yanzu. To yanzu gashi nan za mu taɓa gurin downloading app ɗin nan. Za mu yi downloading application ɗin kenan. In ka tashi shiga za ka shige shi ta cikin wayanka da sauƙi ba tare da ka samu wani matsala ba. To gashi nan kamar yadda kuke kallo mun taɓa shi har ya kawo mu. Yanzu za mu zo mu fara downloading ɗin shi. Gashi nan daga ka taɓa OK in kana buƙatar yin downloading ɗin shi kamar yadda kuke kallo a halin yanzu. Shi kenan za ka fara downloading ɗin shi. To gashi ni har na gama downloading ɗin shi, na je ni ina installing nashi. Bayan na gama installing nashi sai in shiga cikin shi ba tare da wani matsala ba. Gashi na gama downloading ɗin nashi kamar yadda kake kallo a halin yanzu. Na taɓa open, na shigo cikin shi kamar haka. To gashi nan dama in ka shigo cikin shi tun da dama ka riga ka yi register, kawai login na account ɗinka za ka yi. To gashi nan ni zan yi login na account ɗina. In ka zo yin login ɗin ma kar ka manta da cire zeron fari dai. Sai ka saka namban wayanka da wannan passport ɗin da ka saka a lokacin da ka zo register. To gashi nan na yi sauƙi application ɗin ne, na shigo cikin shi kamar haka. Yanzu zan nuna maka yadda za ka yi withdraw ta cikin abun in ka tara kuɗinka kamar yadda kake kallo. To gashi nan dai mun shigo cikin gurin kamar haka. A nan gurin da arrow yake nuna maka shi za ka saka iya minimum withdraw ɗin da za ka cire iya abun da kake so ka cire. Ga nan dai yanzu total balance ɗinmu shine 520 a ciki. In ka gama sai ka taɓa wannan withdraw ɗin sai ka je ka saita bayanai na bankin ka. To gashi ni dai yanzu na sa zan cire 4,000. To ya kawo ni gurin da zan zo in saita bayanan banki na kamar haka. Don ka zo ka nan gurin da kake gani kamar haka, shine nan za ka saka sunan da ka buɗe account da shi, nan kuma za ka sa namban account ɗinka. A ƙasa nan kuma za ka zo ka zaɓi banki. To gashi nan dai bari mu saka duk da ba namu za mu sa ba. In ka gama sai ka zo ka taɓa submit kamar yadda kake kallo. Ni yanzu ba nawa zan sa ba tunda kuɗina bai kai withdraw ba. Kawai dai zan ɗan rubuta ne kamar yadda kuke kallo. Gashi nan na zo ni zan zaɓi banki. Gashi nan duk bankin da kake da shi sai ka zaɓa ka taɓa submit kamar haka.
To da ke ni ba daidai na sa ba gashi nan dai bai nuna min successful yayi ba. To na riga na fito cikin shi kamar yadda kake kallo a halin yanzu. A nan za mu nuna maka inda za ka na ganin kuɗinka in ka yi recharging kenan. Gashi nan dai can kuɗinka har yanzu tun da dama ba a yi recharge ba 520 ɗin nan ne dai da kake kallo wanda aka baka a welcome bonus. Gashi kamar yadda kake kallo nan gurin za nuna ma inda za a je ka yi deposit idan kana buƙata kenan. Idan ka shiga wannan gun da na nuna maka sai ka zo ka taɓa wannan gun da kake gani kamar haka. To bayan ka taɓa shi zai shigar da kai gun da za ka je ka yi deposit a cikin abun ba tare da ka samu wani matsala ba. To gashi nan in za ka yi deposit akwai minimum deposit ɗin shine 3000, ga 6000, ga 10000, ga 30,000 zuwa 60, 150. Gashi nan dai duk yanda kake buƙatar yin deposit sai ka taɓa kansa kamar haka. To ni na taɓa a kan 3000 duk da dai ba deposit ɗin zan yi ba. Gashi nan level 1 za ka yi deposit ko level 2 ko level 3. To ni zan bar shi a level 1 ɗin da kuke gani kamar haka. To na bar shi a kan level 1. Idan ka gama sai ka taɓa wannan guri da arrow nuna maka kamar haka. To gashi nan na taɓa yana ɗan searching. Bayan in ya gama searching ɗin shi dai zai kawo ka inda za ka saka bayanan bankinka. To a nan gurin za ka zo ga account number sun baka, nan kuma sai ka saka nan sun baka sakanni ne ka gama. Ga account number sun baka kamar yadda kake gani sai ka yi copying account number sai ka zo ka saka shi a nan gurin. Sai ka zo nan kuma da kake gani sai ka yi screenshot na turawa da kai kuɗin sai ka ɗaura a gurin. Bayan ka gama shi kenan. In Allah ya yarda za ka ga sun hauro maka da kuɗinka a ciki ba tare da wani matsala ba. To gashi dai kamar yadda kuke kallo yanzu zan nuna maka yadda za ka je ka ɗauko referral link ɗinka. Gashi nan daga ka shigo kawai wannan gun ga link ɗinka da kake gani sai dai kawai ka taɓa wannan copy da kake gani. Ni na taɓa copy za ka je ka gayyaci abokanayenka da duk ma wanda kake so ko kana shan shi Facebook, Twitter ko wani WhatsApp. Duk wanda ya bi ta link ɗinka ya je ya register kai ma za ka samu wani alheri in dai ya yi deposit. To gashi nan kamar yadda kuke kallo yanzu gashi nan dai in za ka yi deposit ɗin 3000, in 3000 ka yi to a kullum za ka na samun naira 150 ne. A kwana 60 ga kuɗin da za ka samu shine 9,000 kenan. In 3000 kenan ka yi deposit a ciki. Idan kuma 6000 ne gashi nan shi ma bayanansa yanzu za mu nuna maka yadda za a yi ka samu. To gashi kamar yadda kake kallo in 6000 ka yi deposit a ciki kullum za ka na samun 330 ne. A kwana 60 ga minimum abun da za ka samu a nan gun arrow ya nuna maka. To gashi nan ma in 10,000 ka yi deposit a ciki ga abun da za ka na samu kullum 600 za ka na samu a kullum. A kwana 60 ga kuɗin da za ka samu shi ma a nan gurin. To gashi nan dai kamar yadda kake kallo da sauransu duk wanda ka yi deposit a ciki za ka ga nawa za ka samu a kwana 60 ɗin da suka rage. Mun gode da kallon shirye-shiryenmu da kuke yi sai mun ƙara haɗuwa da ku a cikin bidiyo na gaba idan Allah ya kai mu.